muna rashin abinci, sannan kuma ina son a sa su makaranta. Dukkan kuma wanda yake makaranta? Yanzu kira ke shekara nawa? Zan yi 17. To yanzu alal misali a me ya faru a kuka samu kanku a cikin wannan hali ku kadai yara, yanzu ga kannan kinan duka ina babanku ina mamanku? Ita baban mu ta rasu. Baban mu da wata an kama shi da wata 3, ita kuma ta rasu. Me ya same ta mutu? Rashin lafiya ta? Haihuwa wata haifa a cikin ku? Wannan yarinya? To waye rike ta, waye ba ta nono? Wata maƙociyar mace nan bayan. Ita ma ta haihu? Sai ta haɗa su da mace ta haifa ta ko namiji? Mace ce. Sai ta haɗa su da ta ba su nono? To yanzu har yanzu suna shan nono a gurin maƙoci? A'a, ta yaye ta. Da ta yaye ta sai ta da miki da ita? Yanzu ke ya kuke samun abincin da kuke ci da ke da waɗannan yaran ga su nan duka a Barno babu ya zo ne shi aka yaye ki ne aka haifi wannan wannan? Daga wannan sai wannan. Ina son dai mahaifin ya dawo. Ya dawo? Ya dawo daga ina? Daga Birsin ɗin. Yanzu kin je shi ban da kije ki ganci baban nan ku? Gaskiya na ne. Da yana nan yaya kuke kafin ya shiga prison? Kafin ya shiga Birsin yana kawo mana komai da komai. Wadda ba ku tana nan fa kafin bayan shiga baban ku Birsin kun sami wani matsala? A'a. Me take yi muku komai? Aikin me take babar ta ku? A'a babu komai, ai kafin ya tafi Birsin ɗin dama da akwai 10,000 a ta kuma lokacin muna da kayan abinci. To da ka ya dauke kwa wata 3 kenan? Da wannan kun san sana'ar da yake yi, sana'ar me yake kafin ya samu kansa a gidan yari? Dillanci. Dillancin filaye? To kuma yanzu ga halin da kuke ciki, wanda baban naku ya fito min kike so kuma a taimaka muku da shi. Ba wani ya fito. Yanzu kafin ya fito ne matsala ku da kuke so a taimaka muku da shi. Kayan dai abinci sannan a sa makaranta. Ke kin yi makarantar ne? Na yi. Ajin ki nawa a makaranta? JS3. Yanzu ajin ki 3 a makarantar sakandare? Kina zuwa ko ba? Shekarar ki nawa ba ki zuwa? Shekara da 1 ne dai da wata 7 ne. Na so umar ta wuce dai. Tunda ta mutu sai ku dina makaranta gaba ɗayan ku. Da duk kuna zuwa makaranta dukkan ku yaran nan? Ke kafin ajin ki nawa a makaranta, wace makaranta kike yi? Ni? Ya sunan ki? Sadiya. Ajin ki nawa, wace makaranta kike yi? Ni wannan nake Juwairiya. Islamiyya ce ko boko? Boko ce da Islamiyya. A ina take? A tsallaken wannan take. Darwana. To me yasa kika daina zuwa? Tunda babanmu ne shi ma ya shiga wannan halin, sannan kuma ita ma mu ta gasu shikenan na daina zuwa, ta ce sai an biya kuɗin makaranta. Kun gaya mai fa? Ya sunanka? Kai wace makaranta kake yi? Lajina. Lajina? Ajin ka nawa a lokacin da ka daina zuwa? 2. Primary. Ba fara makaranta ba ko? Uwa ya sunan ki? Za tana zuwa makaranta? Aji da tare suke makaranta da wannan. Ya sunan ki? Lokacin ajin su nawa? Ita lokacin ajin ta 1. Akwai yayarta. Nana tare suke zuwa. Tana ina yayarta ta? Ta fita? Tana a ita wannan wata mata ce ta dauke ta nan Obajana. Me ya ku da matar? Kawai dai umman mu ce ne. Ko baba ku ci a nan unguwar suka haɗu? A'a, don a sheka. Ke da kun zauna a sheka kenan? Ina kuke kwana? Yanzu a ƙasa kuke kwana ba ku da katifa? Wannan bayani. Babu. Ina kayan gadon maman naku kafin ta mutu dama ba ta da komai a ɗakin ta koko? A'a, akwai kayan gado. Wannan ce nan ma wacce ta ɗauki wannan nana ita ce ta zo ta kwashe ta ce da ajiyewa za ta kuma daga baya ta ce siyarwa akai. Me ya ka sayar akai da shi? Cewa akai wai ajiye kuɗin za a yi za a haɗa. Shi kuma Musa sai ya zo ya karɓi takardun gidan nan. Za a haɗa a fito da shi. A fito da wa? Babanmu. Tun bayan baba ta ta mutu ta kwashe ko kuma tana da rai ta zo ta kwashe kai? Bacin ta mutu. To shi kuma kan baban naku me yayi? Shi ma bacin ta mutu ne zo ya karɓi takardun gidan nan. A gurin waye karɓa? A guri na. Ya ce ki bashi? Na ban ke takardun gidan suna gurin ki? To me yake zai yi da su? Cewa wai jingina za a kai sai a bada 150. Dama kuɗin 250 ne wai sai a haɗa a dawo da shi. Kuɗin bashi ya ci da 250? Tara ce.
beli kamar ta ce Eh, beli. an kai 250. beli ne ko na me beli ne. kin san kotun da take da yake A'a. yanzu suna can wurin jingina kuma kanin baban ku ne ya kai. Shi ne ya kai. Tun da ya zo ya karɓi takardun bai sake zuwa ba. kin ne karɓi takardun gida kuma ku je kun tambaye shi ina takardun gidan suke ba wanda kuma dai zo ce da ku fita daga gida ko Eh. to akwai rashin lafiya yanzu idan yaran nan ba su da lafiya ya kuke yi Maƙwata ya suna taimaka mana da wannan babu salifa. to banda alal misali makota da suke taimaka muku idan alal misali ku tashi ba ku da abinci a kuke tun da babu ku ta mutu kun taɓa kwana ba abinci ko ku taɓa ba A'a muna kwana. ku kwana ba ku ci